Nayi mafarki naga duniya ta kare muka sadu a sama. Nayi mafarki naga duniya ta kare a cikin zamanin nan. Shaitan wai bayan taba wai siyasa kika da zabe, harakar ka da zabe, naga Yesu ya sarce. Na yi mafarki na gan abin mamaki wanda ban taba zata ba ha a wannan rana na gasu. Na ga maleku suna yi wa Yesu yabo, suna yi wa Yesu yabo, cewa Yesu ka sarce.